shehi hanyar mu daya da kai na tsaya ya maulaya Ahmad Ali fitowa ta sirrin soyayya kai ne mafita sannan kuma ƙara salati gun haduwa mudassir wanda nake bege ba kwarabuwa alaika saka da safansa soyayya da duwa ga sauliya umma fuskanta hasken tafiya da kai na tsaya ya maulaya Ahmad Ali fitowa ta sirrin soyayya kai ne mafita asalin tafiya shaga titani ni kai na gani marhama in ya tsaira ta ka haska gani fitowa ta sirrin soyayya a taba gani a yasho manza silar samu hanyar tafiya kai na tsaya ya maulaya Ahmad Ali fitowa ta sirrin soyayya kai ne mafita kasa rana kai ke ka zuwa a ya asalin kofar rama iba da yawa ka sai ta kalaman baki da zuci su zama daya da kai na tsaya ya maulaya Ahmad Ali fitowa ta sirrin soyayya kai ne mafita su ganin ka yakan kore duk wannan ado zaratan ya ga kyawun hanci da ido kyawun kakan ka rasulallah shaida ka haɗo ga kyauta inda rarar rahama kogi da bado ga wanka ga iya sa kaya rawani ga naɗo idan ka ga Ahmadu sai ka ce shi ya zuwa jiya da kaunar ka bai zan marago a yaɗan faɗi mata ga Ali lamarin ka dago ka ɗaukaka dukkan masoyanka su ce makiya kai na tsaya ya maulaya Ahmad Ali fitowa ta sirrin soyayya kai ne mafita masoyinka a cikin yanayi zafi na wutar kaunar ka ta sa ni cikin yanayi na kau da batun mai zagi na mance shi nayi kauna da yaban ka nake buri kullum indai gare ka kuna zama bawa ni sai yanda kai dan yin ka koyin Allah ne kun narke a daya kai na tsaya ya maulaya Ahmad Ali fitowa ta sirrin soyayya kai ne mafita barkar ruhi ya Ahmad babu kamar karai uwa hada da uba kai ne haka nan ji kawai so mai hana kallon kowa sai madin shi kawai kuma yayi kyau ne Ahmad ne haka in ya kiya kai na tsaya ya maulaya
gagari komai Ahmadu an gaza gane ka, sannan ka san komai towa za ya kure ka. Mutum ko aljan ba su ganin ta hakikar ka, akwai ne ko koma babu haka tayi haka. Kai ne lamarin ka kyale ka so za a rika, hakikar Ahmadu gaibi ne tafi karka tsaya. Tafi da tsaya ya maulaya Ahmad Ali, fitowa ta sirrin soyayya kai ne mafita. Giyar kaunar ka na shananti ni na juyi, a ran da na je na ana sutu